akwai waɗansu abubuwa na matsaloli na yara da suke yin uququl walidain wanda asalinsa iyayen ne suka jawo. Ranar na so mu ambata amma lokacinmu ya ƙare. Akwai abubuwan da mutum shi ya jawo ‘ya'yansa za su zo su saba masa. Akwai waɗansu abubuwa da malamai suka zana kamar guda 5. Ka kiyaye su saboda yaron ka ya zo ya bi ka. Idan ba ka kiyaye su ba, to idan yaron ka ya zo ya saba maka, ka kuka da kanka, kar ka kuka da ɗan. Abu na farko shine kai ya zama haƙƙin ɗan kai baka cika masa haƙƙin da Allah ya ɗora maka a kansa ba. Wannan shine abu na farko da yake jawo mutum uququl walidain. Allah ya ce idan an haifa maka yaro, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Yaro ya tashi ya samu cewa uwarsa ce take gwagwarmaya ta nema musu abinci, ta biya masa kuɗin makaranta, kai baka yi, ita ke musu ɗinkin sallah. Gidansu ne ma suka yi masa ragon suna, kai kana nan kawai sunanka uba. Sai da an zo ran da ka zo ka zama babba, ka samu wani abu kuma ya ce ni ne babanka, shi iya amfaninsa kenan. Wannan ba zai samu abin da yake so ba. Ba uzuri ne ga yaro wai don babansa bai masa bai ce zai rama, amma dalilin da zai jawo kuma yaro ya samu rashin kwarin gwiwa akan ya bi ubansa shine uban bai dauki nauyinsa. Galibin iyaye a yanzu kawai shi sunan uba din ne kawai yake so, amma kuma nauye-nauyen da suke kansa bai dauka. Yaro ya tashi yana gani cewa abinci da kyar za su ci da shi da mahaifiyarsa, kai kuma kana can rumfa mai shayi kana shan shayi ana ta hira da kai, kuma kana so kawai yaro iya aikinsa shine zai durkusa gaban ka ya gaishe ka. Kai ne wa? Kai baka yi wa Allah ba, yaushe kuma bawan Allah zai zo ya maka? Ratar da take tsakaninka da ɗanka ta kai ratar da take tsakaninka da ubangijinka ne? To yana ɗaya daga cikin abin da ke jawo uququl walidai. Abu na biyu shine sakaci akan ibada. Yaro yakan rena ubansa idan ya samu ubansa bai damu da addini ba, musamman in yaro shi addini ya dame shi. Ba zai taɓa ganin girman uban ba. Yana ganin ubansa yana shan taba a hanya, ta ya zai don Allah ya rika ganin darajar wannan uban? Yana ganin ubansa ya girma, amma za ka ji shi yana magana da 'yan mata 'yan ƙananan yara sun rerena shi. Yana ganin ubansa yana chatting da 'yan mata. Duk haka waɗansu suke turowa ce ga halin da babana yake ci. Yana ganin ubansa duk wani wuri na sharholiya da shirme, gashi tsoho amma tsohon banza, bai kula da sallah ba. Zai wuce shi ya je sallah ya je dawo, uban kuma yana zaune a nan suna ta hira. Ta za wannan dan ya ji girma da Allah yake faɗa a nan? Ai sai dai kawai aya ta malamai su tabbara su sa shi dole ya, amma shi kan bai ji alamar kamar da wannan uban da yake yi ba. Saboda haka kai daga cikin abin da mutum yake jawa ƴaƴansa zo su raina shi shine sakaci da addini. Duk wanda ya rike addini to shi kuma Allah zai sa a rike shi kuma a girmama shi. Yana daga cikin abin da ke jawo wannan shine rashin yi wa yaron tarbiyya ta addini. Ya zama shi kawai a duniya kawai ya sani, akai yaro turai, akai yaro ina, a biya masa kuɗin makaranta, akai ko ina, amma ba zai damu da yi islamiya ba, bai damu ya hadda qur'ani ba, bai damu ya rinka sa shi ya rika zuwa da shi, ya rika tura shi abuwa na masallaci na makarantar islamiya. Duk wannan ba ruwansa. Duk wata harka ta addini shi kawai yaron sa ya zama dan gaye, ya zama dan boko. Wannan yana daga cikin abin da, sannan kuma yaro ya gama boko nan tun daga naziri har ya je jami'a, ba a taba gaya masa haƙoƙin ubansa ba, sai haƙoƙin kansa, fundamental human right din kansa, amma ba gaya masa right din ubansa ba. Ba inda ake gaya wa yaro right din ubansa sai a islamiya, shi kuma bai kai shi islamiya ba. Ta yaya za a yi yaron ya zai gane kana da right? Haka in kana so yaron kai bi ka kai shi inda za a gaya mishi darajar ka, shine makarantar addini. Ka hada shi da malaman addini sai su gaya masa matsayinka. Amma in ka bar yaro a boko zalla, haka za ku kare abokance, kuma ka zo ka yi kuka da kowa. Yaro ya gama, ka biya masa kuɗi, ka tura shi turai, ka gama masa komi. Daga baya in ya zo kai kuma lokacin da kai ritaya, ya siyo motarsa daga turai, odarsa ta 2 na matarsa ne, odarsa ta 3 kuma ta baban matarsa. Ba da kai yake yi ba, kai ka gama naka. Kuma da za a tsallake lokaci ɗaya baka biya masa kuɗin makaranta ba, ya dinga kaza kenan. Baba ya har yanzu nake gani shi ne yaya kaza, ka turo ne kuma ka bar ni, saboda yana gani haƙƙinsa ne ka masa, amma shi ba haƙƙinka ne ya maka ba. Sai addini ne ake gane haƙƙin iyaye. Yana daga cikin abin da ke jawo uququl walidain daga wurin iyaye. To wannan
waɗannan abubuwa guda uku duk wanda ya kiyaye, ɗaukan mas'uliya, yi wa yaro tarbiyya da kuma nuna masa addini, duk wanda ya sakaci akan wannan to ɗansa yana iya rena shi. Sai dai kawai yaron ya ta haƙuri yana gani wannan uban dai kawai tun da dai haka Allah ya kakaba masa bayan da ya iya. Sannan da wulaƙanta kai, ka wulaƙanta kanka, ka ƙi neman sana'a, ka ƙi neman wani abin da zai sa ɗanka ya rinka jin alfahari cewa babansa fa mai ƙoƙari ne, ta yadda in aka zo kowa ma iya ga irin wannan uban zai rena, yaushe zai so yana jingina kansa gare ka. So ku kiyaye mutuncin ku sai 'ya'yanku sai su kiyaye muku mutunci. Allah ya kyauta.